baya waziri kai baya kura kuma ya rufe shi ma gaba daya
Don Allah don Annabi ya kamata a buɗe gurin nan. Duk mai son ya kalli wasa to ya bada fili. Wannan biki namu ne gaba daya da mu da ku. Ban an ba wa ya Allah a buɗe fili. Maraba. Gas ko ni na fito. Yawwa. Ai kwana kai magana kamar yi za ka sha mai wallahi ga yi garba saboda gurin ya faɗa inda jama'a ta to shine yawa kawai dai abu da guri amma ba kawai a tsaya a gyara guri kuma tuna akwai san wannan ruwa da Allah na babu ruwa wallahi Ali canji da ake nema canji ne ba wannan ma ba wannan dalili ne ya ƙara sanya ba